Akalla akwai ƙasashe 195 a doron duniya da muke rayuwa a cikinta wato 8. Nahiyar Asiya na da ƙasashe guda 48 a cikinta. Nahiyar Afirka kuma na da ƙasashe 54. Nahiyar Amurka ta Arewa ita ma tana da ƙasashe 23 a cikinta. Nahiyar Amurka ta Kudu na da ƙasashe 12. A yayin da nahiyar Atlantika ba ta da koda ƙasa ƙwaya ɗaya. Sai nahiyar Turai wato Europe wacce ke da ƙasashe guda 50. Sai kuma ta ƙarshe wato nahiyar Australia wacce ke da ƙasashe guda 14 a cikinta. Nahiyar Afirka ta fi kowace nahiyar da muke da su yawan ƙasashe da yawan jama'a daɗin daɗawa kuma ita ce mafi raunin ƙarfin tattalin arziki. Kash masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. A nan zan da sa'aya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni domin kawo muku abubuwan da za su ilimantar da ku. Ni ce dai taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya.